sai du'a'i wallahi ana cikin yanayi talaka na cikin yanayi ko mu dai da muke da kuɗin mun gajiya muke da taimaka ma mutane wallahi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Yawwa sannun ku dai mai gida. Barka dai Alhaji Allah sannun ku dai. Barka kun ci kayan ku hankali kwance. Kamar ya kenan? Yawwa da Allah bawon Allah. Taimako nake nema. Taimako kamar nan. To bawon Allah. Iyali na ne ba su da lafiya. Suna asibiti yanzu rigirigi. Sannan kuma na je na kai su asibitin an ce sai an bada kuɗin magani. Haka zalika na dawo masu gidan haya sun hidiman da kaya na waje. Haka nan dai hakuri dai dan samu wani dan gefen haya na zanna haka nan dai ana ta lallabawa. Kana gani ruwan sun zo sun yi awon gaba da kayan. Ga hanya. Inna lillahi. Yanzu haka nan waya zan ka gane nan ne taimako nake ta dan bi ina ganin irin su masu dan abun hannu ku taimaka mani. In ba ku kuka taimaka mu babu yadda za a iya samu in ci gaba. Dan Allah ku taimaka mu yanzu haka kaga bari in lissa ma abubuwan da nake so in kun taimaka man. To Allah ya sa baka da guri da yawa. Yanzu kaga Allah ya taimaka maka. Ina son in ta jin daɗi. In ci taliya, in ci shinkafa, ga su lemu, naman kaza available zai karewa. Ko ba gaskiya ba? Haka ne. Don haka da kuma ɗan sauran abubuwan da suka kamata da irin kuɗin haɗa da miliyan 10 yadda zan ɗan ji daɗi in huta ni ma in hita cikin talauci. Abin da nake so ku taimaka mana shi. Wai ka gane ga abin da ya kani. Mahaukaci ne. Mahaukaci? Yanzu kike mahaukaci? Kai. Subhanallahi. Ni ne mahaukaci.